Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Indo A Birni kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Lahajiri yanzu ba na halis. Tun da sharar da na yi miki babu laifi ko da nan ba. Sai ki bani ladar sharana da choice. Dan na yi ne domin ki biya ni. Sai lokacin da na ta lura da sharar da Imle ta mata. Wasu ta share gidan ya fita. Dariya in na titi ce. Sulayar arziki irin albarkai. Ai ɗadima zan baki bayan sunna. Yarita ta umma ta buɗe ta ɗauko burin ɗan da ta ba ire. Aiko kuɗin nan na shiga hannun Indo ta tashi a buje. Sai shagon ɗan tas. Maganin ɓera ta ce ba ta nan. Da ɓaɓɓuran ɗan tas sai tare da rinka mata maganin ɓera. A hankali Indo ta shigo cikin gidan. Tana da kan gida. Domin ba ta son kuma da shigo gidan. Cikin sa'a ko babu kowa a tsakar gidan. Ɗakin ta bakin ta shiga. Suna ɗaure sun fi goma. Dusar da ke gabansu ta zazzage da maganin ɓera. Sannan ta danga shi sosai. Fallar tumakin kai kasu. Ya haƙuri fa tana ki ba da son raina ba za ku roƙo. Wanda ya ɗaure ku shi da ya zawo tare da sai ku ɗauki haƙuri. Wukta ta fice ta gidan kafin kowa ya ganta. A daga nan ƙofar gidan nasu ta zauna. Har zuwa azahar kafin ta shiga cikin gidan nasu. Da tuwon nuna daga ɗakin ta za ta yi madaki ne. Sai ta ji tumaki na wani irin gurnani. Leƙa ɗakin ta yi. Sai ta bin su ga baki ɗaya kwance. Bakin su ba sai fitar da fin baki. Zaurar irin rana ta yi da sauri ta ɗakin ta nuna ta kira shi. Tare suka fito duka har ta bada. Salati baba ya ɗauka cikin mamaki yake cewa ikon Allah. Dabbobi ta wanda suka ci bugun. Gudu ta ne ya kice daga cikin gudan ka gibice. Indo da ke zaune ta gabi cewar ta nuna. Dariya ta ce. Lallai magani ya fara aikinsa. Tare da Nuno suka dawo da Idi Mouse. Ko kafin su iso na jin tumaki kan sun mutu. Gaba ɗaya ko ɗaya bai tsira ba. Sai kuma ya fara bin idanunsa. Mama ta ji tausayinsa aina. Domin ko wani rago ɗaya zai iya 40,000. Baba kuwa kuɗi fara ba ta nema da cewa ya ɗauki kaddara. Indo da shigo cikin gidan ne ta samu ta nuna na zaune. Sai faman kuka yake. Salati ta ɗauka tare da cewa su yana yau. Zan gani haka garbi da kuka. Sai kuma ta sa dariya. Allah sarfi daɗi na da gobe saurai zuwa. Haka ne ma jiya iwar haka kusa na kuka. Sai ga shi ma yanzu Allah ya saka min. Don furin sun Indo zai sa ba mazarbin kore Indo sai ta ci dabbobin nan. Wani abu suka maki. Zaunan Indo cewa baba. Na zo kuma ba mai zan yi kuma. Ki zo na ce ko idan kuma ba za ki zo zai faɗa min. To ba in fito kusa da mama ta ce. Ga nan yana tura baki ta yi magana. Indo ke sai kiwa kashe dabbobin lauko. Saurin ƙauyukansa ta mai zan abin da baba ke furta. Lokacin nana akan me zan kashe masa dabbobinsa. Zukan ba ni bace. Murmushi mama ta kasance ta san hannun Indo. In dai ke maɗa ta Allah to za ta faɗa miki gaskiya. Sannan ta ce. Dan Allah bana miki ki da Allah. Ta faɗa min idan ke ce kiwa kashe dabbobin nan. Shikenan tun da sai Allah ai ta gama magana. Dole zan gaya miki gaskiya. Barka Allah maganar da na yi ta nima haka kawai jiya. Ita zubra ta akan wata banza lahin. Babu wanda ya hana shi cikin gidan nan da rake har ba. Shi yasa ganin bonin yana da raka cikin gidan nan. Ba a so na sa ni. Wato wa kaina yanci ta hanyar zuwa gidan Innat. Na ce ta bana musu. Tana bani ko wani shagon ɗan kasi. Na siyo maganin ɓera. Kuna cikin wadaka. Na shiga na zuwa maganin ɓera cikin abincin dabbobin. Amma ba kafin na saka musu. Sai da na ce dabbobin su ya kaiwa. Abu sace ta nuna tashi sai rufe Indo da duk. Dakatar da shi ba bata ranar cewa sai ta nuna. Kallon Indo ya ce. Haba yanzu dan Allah akan ɗan dukan da ɗan ƙwai. Da muke ce shi ne za ki masa wannan aiki. In san asarar da ke masa kuwa haba Indo. Me yasa ba ka jin magana ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Indo ta kyara ma. Mu baki bar ma ba. To wa za ki bari iyayenki ma baki kyale ba. Bare kuma wasu fi tsoron Allah ile. Ki bayar alaka ki da al'umma. Haba baba ce musiya za ka ta yi wannan shikano. Iɗani na kawai yau na koya mata hankali. Cikin gidan nan karya ta. Ka zauna kowa mai abota da ra'inta. Dan Indo masifar. Baba sai ta ce subhanallah. Baba ta nuna. Ɗaruwar ta farke kira da masifa. Ba za ka nema mata sauki ba. Jarke binta da mugun baki. Rokan da sake zan kira ta da masifa. Ana bace cewa a bar koya mata hankali. Da bai cewa a baka koya mata hankali. Jin da ka doke ta. Bai zama maka. Yanzu bayan asarar kai maka. Yanzu ni kaina uwa Indo lamarinta ya fara bani sauri. Idan ka ce ma dokan ta za ka yi. Ruwa sai ta maimaita maka abin da ya kuna yau. Hatta aka wai ta sauri ta da shi. Allah da ya ba mu ita shi za mu roƙa a shirya mana ita. Baba ne ya ce tabbas maganar mahaifiyar ku ya ce. Hatta a shi ne mafita tsakaninmu da Indo. Kallon tumamai ta ce. Wurin sallar azhar ne. Gobe ba cewa Indo tana haɗa rai.
tare da hararka ne da ke ɗauki wuta wadda ke ƙarbar ki sallah. Zuba ba wai ke sallah ta ba. Su da isha wani ke haɗa asuba wa garba azhar da kuma isha. Sanarwa wata daga Indo ta ce, wasu ɗauki wuta ki dake alwala ki sallah maza. Sannan ki tafi wani bal ɗinki na wanke gobe litinin kuna da makaranta. An jira kuma za ki ga makaranta a dare. Rubuwa babu wani wanki da gai. Haka zan samu balbal. Rubu kuma ma ba wani damu na ce. Da ni da ke ji. Da ke ji kan bai da mu ba kallo ne wata da busi da daskun tira. Domin wallahi ji yake kamar ya shaƙe wuyan kai. Sai dai babu damar yin haka. Sakamakon ana su da babatin. Indo tana haɗari. Aka ɗauki wuta ta yi alwala. Bayan ta yi sallan ne ɗaya boye na harkar gogon lab. Ka wanke su tas. Domin Indo ba da iya wanke ba. Sai idan bata ga dama ba. Ta yi zika. Gwamnatin sai kamar Indo ta shigo cikin gidan wannan ta dauke da lero shinkafar da mama ta aike ta. Ta siyo mata shagon ɗantas. Da sallama Jummalo ta shigo. Amsa Indo dai tare da suya. Suna ayyaki Jummalo. Aikin mama ki ɗauko ɗan kwanin makeup ɗin nan. Babu wasu Jummalo da shi ya ɗakin mama. Kanar sallah ta same ta. Azumi ne da ta yi tare da dimma cikin kayan mai da tsalle. Daga Jummalo ta samu ɗan falon. Wucewa ta miƙa mata. Cikin neman faɗa. Indo ta fara cewa Jummalo. Wato ke kuma Jummalo ta babban ɗan mugunta. Shi ne zai kai wanke uniform ɗin. Ko ta haɗa da lawai. Kin yi asara a yake fa. Mai shegen wariyar launin fata. To gashi ai na wanke. To gashi ni na wanke yanzu wanga abin da ya ce yau. Ya haƙuri na duba uniform ɗin naki na dunkan ne. Shi ne yasa na wanke da haka dai. Amma aikin san filin ni ce nake wanke wani yini tafo. Yan haka ne. Kin san ni ko idan ana yi min abu kullum rana ɗaya ban ga amin. Amma ba zai nake kamar ba a taɓa min. Ki ko nan je ki. Ni ma na gama bane. Ruwa na gama. Bari zan shiga. Dan wallahi ba zan je makaranta a abin bayar. Da tafi Jummalo shi ya wata ɗakin mama ba tare da ta tanka Indo ba. Kwashe gari da sassafe Jummalo ta shirin makaranta. Balo da sai ta ci sannan ta yi wa mama sallama ta tafi. Ita kuma Indo ba ta da alamar za ta makarantar ba. Don ko karin koyon lamma ba ta yi ba. Yana zaune kawai ta yi shiru. Mama ce ta dube ta ce, Indo ba za ki makarantar ba ne? Mama ce ta dube ta ce, Indo ba za ki makarantar ba ne? Jummalo har ta tsima da tafiya 8 pounds. Ko karin koyon lokaci ba. Ya almama. Ya fi son sai mun gama wannan tsayuwar tukunna. Nuna yake da suna a sanda bili ko a san bili ko sai sun gama tukunna. Tashi maza ki sa yin ban ɗinki. Ki zo ta ci abinci ki shige makaranta. Ana son shashincin banza. Wurin kin ga ina ƙale ki. Shi ne ke min abin da ga dama don ubanki. Ki tashi na ce cikin tsara take magana. Tashin Indo tana ƙunƙuri. Ta sa yin ban ɗin ko karin kuwallon ma ba. Ki tashi na ce cikin tsara ma take magana. Indo ta tashi tana ƙunƙuni ta sa yin ban ɗin ko karin kuwallon ma ba ta ba. Ta fice daga gida. Allah ya shirya ki Indo sai mama. A hanyar Indo ta barbalke ba ta shiga cikin makarantar ta su ba sai karfe 9 na safe. Ta zo daidai bakin windo na ajin nasu ta zubo masa talaye. Yana kiran sunan Aishatu maza. Daga cikin umda Indo ta amsa da ƙarfi labbain ka present. Sa na zo ga nan malam. Gabaki dai ajin zuwa da kallon su suka zo da ilmi. Yayin da malam Sani ke cin dariya. Sunan ajin dariya suka ɗauka. Bikin dariyar ne malam Sani ce sannan ke da zuwa ji. Sai ki samu damar ƙarasowar ko? Shigowa Indo ta yi ba tare da tsoron lattin da ta yi ba. Sai a ta yi gaban malam Sani fice ma. Musa ka zo a net. Da kuma yasa ki amsa mai sunanki daga waje. Wa kuma ya ce ki amsa sunanki sau biyar. Malam Sani zai kuma ta kambayar faru da gyara baran bula da sa'alinsa. Hada fuska dai tana kallon bula da hannunsa kafin kasu. Malam ta nan tambayar zan amsa min kaɗan. Akwai bula malam Sani tare da cewa za ki amsa min ko sai na rinda sai ta balla. Ran ba ta fara masa tana duba bakin ka gaba. Dina jin kufila ne. Malam ba fassara min abin da ka so na karshe. To ma me ne shi da Hausa? Marmashi malam Sani ya kasance ya san Indo tana da kokari. Shi dai aka yi darasi ba ta kari tare ta sai fa kamera. Daga wannan lokacin ta rike kenan a bakwalwarta. Gaskiya Indo ba dai brain ba. Banamin yana nufin cewa faɗa mai. Don gane? Kaɓa kanta Indo ta alamun ɗaya ta gane sannan kashe. Malam abin da ya sa na yi latin tsakani da Allah ba na son sayi ba. A san da biliyola. Nobi kuma na amsa ne saboda ba na son ka samun balbaiwa. Sai na gubto da na ce labbaita. Wai dai malam na maka larabci mai ranka son lariya. Prison sa kuma wai na amsa maka ne da yaren tunan. Sai kuma na zo da Hausa lalata. A da malam auna yi kokari ba lo'e yaren opo.
Katakonsa Malam Sani ne tare da jinjina sulmu irin na Indo. Da kantawa to dai kowa da irin tasa yarinta. Duban da ya ce, "An Allah Indo da bai da gida na wannan da ɗan gajiya kana halittar a sandu." Yana da amfani sosai. Sannan da bai ku daina amsa suna da ya ce, bari sai ta ci bokilas su falla. Sannan da bai idan an kira sunan ki ta amsa da firizan kai hutunci. Na ji malam ba zan sauke ba ta insha Allah. Daga farsan ranne da kuma kisan wani fam da yana rufin wanki. Ni ko na sanin Indo ta yi. Wayyo Allah. Farso Indo sun zaɓo sa fosi ka sai su rafta da rufe katsu ba. Wanda uwar ta fara dotar. Kan tabo da tabo babu abin da yake gaki sai ɓalin da isan tabo tsabar da dewa har ba a da na tsaba. Subhanallah. Yawan malam Sani. Ni haka Indo. Wani irin kakanta ne Allah. Gurubar so da kanki babu ko daɗin gani. Haba Indo. Ya sabta dan Allah. Kun ji kun gani da ko babbar yarinya a dakkiya. Da za ki ke sabta habawa. Barke da rai. Shi Indo malam Sani ya fasa maka kai. Sun dariya ta ce, Allah malami ka ta ce. Dariya wallan Sani shi ma. Zuwa biya ga masa da bauru. Ya zanu gidan gafari tar hankali tana da sulfin kan. Za kuma ka ribance ta. Idan kowa da fada fake binta ba za ta kaba gyara ba. Sosai ma kuwa. Ai wani fitowar sin na wutsara sai kun yanka farsan. Kun sai ta kan fitowar wata. Ije ki kise. Ai ba nuna kanu. Kullu ta bakin daga. Fara waki wannan haƙoran tsirin sai ta ce. Wallahi malam yau zan mutu sai. Da wanke farce na har kitso na bushe sauna. Allah sarki ashe mun da kyawun ce muka yi ɓoye gabana. Shi malam Sani cikin jinjina yarinta irin ta Indo ya ce. To Allah ya kai mu zai ta zauna maza za mu kare yasa. Rasa wajen zama Indo ta yi sakamakon cika teburin zaman da aka yi. Sai dai ta zauna a ƙasa. Bango Zainab Indo ta yi zaune ta da sanse. Wajen nasu ta nufa cikin gadara da ɓata rai da su. Ke Zainab ta shi ba ni wato ba zama. Sauran tashi Zainab ta yi kasancewa tana sauran ta tashi Indo ta suko banta. Ta koma ƙasa ta zauna. Girza kan gyaran sai ta yi karin fikrafin da Indo ta yi yau. Dutse. Dariya sosai ro da ke yi har tana rike cikin ta ce. Wallahi ya habi ka bani dariya. Wai yaushe za ka gane ka girma ne. Wai can ma nan da ɗan haka ke musu irin wannan salikancin. Dariya shi ma Habibu tare da cewa zan girma amma zuran da na yi aure. Dan har yanzu a matsayin yaro na ki. Mami da ke sakowa daga upstairs mu take cewa kai kan za ka girma ba. Tun da har yanzu ka gagara yin hankali. Wallon wasa fi mai son karshen ka. Murmushi Habibu ya ce kai mami kuma abin da zaki ce kenan. Mami ai rayuwa sai da wasa da dariya. Har yaushe kullum mutum zai zauna cikin haɗa diska. Gaskiya ni ba zan iya hannun rayuwa ba. Rauza ce ta ce shi yasa rayuwarka take burge ni a hayi. Kana komai cikin sauƙi da sauƙin kai saɓanin ya Mustapha da baya sukewa da kowa daga mami sai kai. Dariya sosai Habibu ya ce bari sai a hankali haka ke tun kakari. Bai cika sakewa akan komai ba. So kan wannan madano domin azumin sa yafi. Mami sai ta misa tare da cewa abinda nake faɗin mata kenan. Ta daina damuwa da halin Mustapha. Amma ta kasa ganewa wataƙila idan ka faɗa mata sai ta gane. Rauda amaryar Mustapha. In yanzu tana sauran su da an auren. Shi faɗa mata tare da kan ne mata ya haɓar kan wadi da tsokana baki. Nuna muke soyayya da ya Mustapha. Lallai jini ka baka baka daidai ba. Dariya Habibu ya ce shi kenan a baka ga cikin rashin ka. Amma ni dai na san abin da ke wakana. Zan wasu mutum ne ya sa abin cibiyawa. Mustapha ya rugo yana sakowa daga upstairs. Cibin haɗewa fuska. Dariya Habib ya ganin kallon da Mustapha ke aika a Rauda. Kallon wulaƙanci. Sanda ya gana kusa da Habib sallan ya ce, sannu da huta nan. Yau sannu sai yanzu ka fito. Tun ɗazu ɗan uwanka ke kiranka. Kuma ka san dai dado. Da ya ce ba ku same shi a kasuwa. Sorry mom, wallahi bacci na wurin ne. Amma yanzu ma bata ɓaci ba. Za mu tafi. Kallon Habib ya ce mu je bararsu. Mu je ula, ai idan ka gana tashi a nan. Sai mami ta yi mana shari'a. Mami ga riga barista Mustapha. Yi mana shari'a. Ina sauraron ka ji iyayen faɗa ba dai ku haɗu ba sai kun ce sai ku ce tsakanin cewar mami. Dariya Habibu ya ce, mami cewa ta ne gobe mu je ya raka ni basina wajen hajiya Allah. Amma bawar Allah nan ya ce ba zai je ba. Farmishi mami ta ce, wani da gaskiya Habib. Kwata-kwata kwanan su uku da dawowa. Mun ga shi ya koma da tun aikinsa. Ka yau gobe kadai za ka yi tafiyar ka. Dariya Mustapha ya tare da cewa, bai su mami, Lahadina da ke adalci. Malam Habibu an bar hajiya Allah. Bakiya da shi ne ya kama su ɗaya. Sai ka tashi mu dangana zuwa ga dadi. Aro da ko babu abin da take sai kallon Mustapha kamar su ya daɗi. Shi ko sai da ido zai maka mata balala. Kawai da kanta rawar da ta yi cikin ƙunar rai. Tare da menene ya gaza a jikinta da Mustapha yake mata wannan radafin su.
Gashi dai Mami ta ce mata malaminta ya tabbatar mata da cewa Mustapha zai sai ta, amma har yanzu shiru. Sai ma uban wulaƙanci da kake fuskanta a wajensa. Yau dai ta fito da sai a ranta dole sai ta fara fiya. Wadan Mami ta san halin da ake ci. Domin kuwa ba za ta iya rayuwa babu Mustapha. Shi ne numfashinta. Ta yi wato rayuwa ba kasance babu numfashi. Dole ma sai ka so na Mustapha dole ne. Maganar da abin ke mata shi ne ya dawo da ita ga bidin shun duniyar tunanin faɗa. Da Allah sai sarauda an jima ki haɗa min abinci mai kyau. Aikin sa abubuwan da na fi buƙata. Ba komai ya halibin haɗa maka insha Allah. A dawo lafiya. Habib ne ya amsa. Habib ne kawai ya amsa da amin. Shi kan Mustapha kallo ma bata ishe shi ba. Bare kuma ya amsa sai ya dawanta. Sallama suka yi wa Mami sannan suka wuce wajen dadi kasuwa. Da kallon suka mai wajen Mami ta ce, Mami bari na wura sama na ɗan nike. Kafin an cina da sako da ɗaura ya Habib da birik. A fito lafiya ta yi mata, sannan ta haura sama. Kwanciya da ta yi a kan gadonta, tare da ɗaukar wayanta ta danna Mami ta kira. Da sallama Mami ta amsa ta ce, da lafiya na zaure ki kaba wacce ta ci kuka. A'a Mami ba kuka ne ba, kawai raina ne yake ɓaci. Mami na shi ya Mustapha baya so na. Mami ko kallo na baya son ya sanya Mami ta kare su magana cikin kuka mai tsawa zuciya. Ku har isa ka Rauda, ki daina kuka. Domin kuwa hulɗar ina numfashi. Dole sai Mustapha ya bi da a garin shi. Da gwiwoyinsa yana roƙon soyayya. Da miyau ke zancen fiye da shi da tuba bai san alkhairi da. A yana da tarihin halaccin da mahaifin fiye da ubansa. Ya kwantar da hankalin da zai shigo hannu sai kin juya shi kamar yauna. Cikin farin ciki Rauda ta ce, Promise Mami, wallahi ina son ya Mustapha fiye da yadda muka sauka. Jiya ma ya Habibu yake cewa za su an jira su da shi. Oke Allah ya kawo su lafiya. Da alwara da ta amsa. Sannan suka ci da zancen duniya. Nono asalin Mustapha. Nono ya raka su da wasu Rauda. Nono ne dangantaka su da ƙauyen su Indo. Dangantaka su. Alhaji Mamman babban limami ne a cikin ƙauyen da Sina. Mutum ne mai karamci da mutunci. Ana girmama shi sosai cikin wannan gari. Yana da matarsa ɗaya mai suna Harira. Yaranta suna kiranta da Illa. Yaran sahi. Haruna shine babba. Sai Hindu wacce ake kiranta da Inda a cikin ƙauyen. Malam Mamman kala Kano sosai. Wani sa'in abincin da za su suna zakarar sai ka. Kasancewa ya sami matar rufin asiri. Ba taɓa nuna bajiya wata a kan rashin son abincin gidan ba. Ta ga ta san da ba da dibaitar yaranta su sami abin da za su. Mabocin Malam Mamman, Malam Hadu, mutum ne mai kyautata maƙocinsa. Duk da shi ma ba wai yana da shi bane, sai dai rufin asiri. Amma yawanci idan wuce farin gidansa, to sai ya yi wa Malam Mamman. Zumunci ne mai ƙarfi tsakanin su. Matan Malam Hadi Sabiya da Rabi suna zumunci sosai da Illa. Musamman ma Rabi, kusan za ta iya kiran su awaye Galla. Rabi tana da ɗanta ɗaya mai suna Musa. Musa da Haruna nan Illa, kusan komai tare suke yin sa. Shabuwa ce mai ƙarfi a tsakanin su. Tafiya suke suna zace, dawo su kenan daga makarantar Alli. Haruna ne yake cewa Musa ina ganin barin tafi shinni neman kuɗi. Dan ka ga mun gama secondary school, ba mu da halin da za mu je gaba da secondary. Mu gaskiya ina da burin ci gaba da karatu. Wadan na taimaki rayuwar iyayena da ƙanwata. Ke sa na yanke wannan shawarar. Idan kai ma kana da wannan burin, sai mu haɗa banga. Shiru Musa kafin ya ce, gaskiya Haruna ni ma ne da burin ci gaba da karatun boko. Ya secondary don ma da mai ya ishe ni. Da haka ne ba mu sana'a da fara. Inda kai kayan niyya ka jefe, Allah ya bada sa'a, da sa ka shiga birni a sa'a. Shi kenan Musa na gode sosai. Mu ba zan taɓa manta addu'a ka gari wani. Haka abotan mai wadata taɓa yankewa ba. Har suka iso gida, tattaunawa suke kan tafiya har zuwa gado. Da la'azar Haruna da Musa suka samu iyayensu. A majalisar su ta dattawa da maganar take Haruna Birni. Gaban neman kuɗin da bai ci gaba da karatunsa. Da farko Malam Mamman ya yarda da ka kira Haruna Birni. Sai da Malam Hadi ya sa baki tukunna. Nan ma da ƙan Malam Mamman ne yadda. Bayan ya amince masa suka nufi wajen ɗin na domin sanar da ita.